kawai yanzu gari ba ciniki haka za ka yi ta zama ka ɓata lokaci ba ga mutum ɗaya ya zo sayayya ba. Kowa ma sai ka gaishe daga mai zuwa sayan gari sai mai zuwa sayan alewa, ba za a zo sayan shinkafa ba, ba za a zo sayan ko taliya ba. Babu wani abu na kirki da ake zuwa saya gaba ɗaya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka. Yawa malam me za a baka? Alhamdulillah. Me za a baka? Bai kawai malam. Me za a baka? A'a. Me za a baka? Za ka ban garin kwaki, za ka ban na 20 sai shiga. Malam Najeriya nan tamu ta lalace. Yanzu garin kwaki ma in aka zuba ma na 50 sai ka ci kaman baka ci ba. A'a, Ba ni garin kawai. babu gari ya kare. To me za ka ban yanzu? Kuma batun da kake magungunin gari yanzu naira 100 ne. Naira 100. Naira 100 ne. A wani ƙasa? A Najeriya mana kana wace ƙasar ne? Kai mai gida. Ba haka ne ake sai da gari ba. Gaban gari na 30 kawai. Babu gari na 30 malam ka je ka tafi. Ka je ka san To yanzu ya za a yi kenan? Kai ka san yadda za a yi. In kana da kuɗi ka cika in baka taliya ko shinkafa. Ba muna tare ba ni gobe zan kawo ma. Na ba bashi. Ba bashi. Ba bashi. Ba bashi. Wuce kawai ba bashi. Ka koma da 30 ɗin ka san abin da za ka saya, amma nan babu gari na 30. Ayo! Rana fata dalle.